ya gidan lafiya masha Allah dan fulani ya ɗalibai alhamdulillah masha Allah Allah haka muku da alkhairi amin amin dama ina son ganin ka dan fulani to saboda ka san duk a fulani da suke a irin nan suke ɗan riga a nan kusa da mu wallahi ba mai kokarin addini ina yawan ganin ka a masallaci idan sallah gaskiya ka zo ka zuba ruwa a cikin randan masallaci sannan ina ganin kokarin ka gurin shahara kana shaharar masallaci to haka nake so ana son mutane da mun su rike addini da Allah abin da nake ganin an fulani zan dan tunatar da kai a yau kaga wala ka zo ka kada su jan kuku abu da kaji ni ga wuri ka kada su baya kaga sun fito jaro gaskiya ne dan fulani da shalla ni tare su kuma ga ma sun ya wuce da su maran kenan to alhamdulillah da Allah lawali sai ka kai su sai su sharuwa yawa to shawar da nake yawa ai kokari Allah shawar da nake so in baka dan fulani inda ana kokarin yin sallah ana ibada inda ya kamata to da Allah dan fulani don Allah su wannan shari'a suke gani naka akwai haƙin Allah kan su ana fitar da zakka akan dabbobi su dabbobin rarraba su ake yi yawa ana zakka akai amma kuma wannan zamani na musamman zami da kai sai a gaya maka yanda ake fitar da zakka akan dabbobi su ma sannan kuma dukiya idan Allah ya baka sai ana fitar da haƙin Allah dukiya tana ƙara albarka ka gane to ai ma malalle ba dagi nake zakka hai masu kuɗi su suke rarraba zakka muna zo muna ai kai ma wannan abun ai dukiya ce ai dan fulani to abin ganin ka so da kai dai ka zo dai mu zauna da kai to so ake dai a samu kamar kyakya ka sai rarraba ko alhamdulillah su ana zakka akan su to gaskiya malam liman na ji daɗin wannan bayani to dan fulani Allah ƙara kuma insha Allah za a kiyaye sai dai matsalar guda ɗaya ce wallahi har yanzu da shi dabbobin mu ba masu yi ban ki ba dai ko uwar garke ita ce take hanya to uwar garkin ta take a hanya insha Allah ai dan fulani ba wai sai ta haihu ba iya inda Allah ya hore maka ke da su akwai haƙin Allah a ciki ba komai zo nake su ƙara yawa tukuna nan da yan lokaci ya Allah sai mu abun nan to yanzu dai ka zo ka same ni in sallar azhar sai ka same ni insha Allah sai mi magana da kai to liman na gode liman haka da kai haka da kai a gaida gida a gaida gida haka da kai kai daki to liman na gode haka da kai liman na gode daɗin abu wani Allah ya malam kamu da ya takin nan to amma da wata masaniyar an ce gwamnati ta ba da tambayi wani tambayi kuma ana sa su har da gaskiya da ya fi kwano maka sani ne a garin nan ɗan komin yin gori shi ne ya san matsalar taki ne gaskiya ne wani gaskiya taki ya yi albarka taki ya samu sosai da sosai taki ya samu idan ka daɗe yi ɗan ƙorafi na ko ka san mu kullum da ƙorafin baya wuce ɓangaren wajen bauta wallahi bari masallaci zuba yake sosai ran ai Allah maka ba ka san kawo mafarci sai kifa komai ba wuce da ko kuma a wajen ku babu abin da san darajar sa da martaba sa da masu irin ta ku gaskiya ko anan ku kuma gurin ku mu zo a ce mana hasiri har kai mana Allah ya rike ka Allah ƙara ma amma lafiya saboda dalilin ku mu ma kai kun tusa mana addini ya wallahi badara wannan dai da mun kasan ana ruwa to masallaci ina ganin akwai waje ya kai guda 6 wanda yake kuma zuba yake ba ta karamar zuwa nan wajen makaran nan ma bangaren gabas ne makara da kake mutane wallahi ruwa zuba yake sai a masallaci ya samu matsala wallahi yana zuba malam liman da ya kamata a ce kun gaya min maganar masallaci ya samu matsala menene kuma haba ya kamata a ce an gaya min ko ba haka ba gaskiya ne ba matsala insha Allah Assalamu alaikum. Yalla boy. fulani Yalla barka ku da yalla boy. ni yanzu da zaka ci zan faɗa ko kuma Allah sai ni ai duk abu da kai da yalla boy. dan kullu Aradu bo. to Allah hukuma aljanna Ai Allah kara lafiya. Malam yi da wani ku. Alhamdulillah. ai ba dan ku ba kwanaki da hajiya ta wani gida da ta yi damu da ta mana fura ai na ji daɗin abin da Aradu. an kama da Ai murya mun murya da kin dirmo ne na turo ai. Allah sarki dan kula Da mun karike. Alhaji barka ku da kuna lafiya. Ya ayyuka. Ai na ga mota ka ta wuce ya karangiya. ya tura akai ta gareji da rani za a dan duba kaman wani abu Malam yi. dan fulani akwai abin nan
dan fulani kai irin wannan kabakin arziki haka shi ne wadatar zuci. gaskiya wani liman ya kusa al'ada irin tamu ta girma malamai ku ke dan fara ba abun nan ku taba saboda samun tabarakin qur'ani sannan ya dawo mana da shi ku taba irin nan ba yin sai da ka dauka din bakku shikenan da wannan shikenan ai kuma yani rai kai ai kuma yani hai bullo hai ba na'am ai ka dan sabda kai ma masha Allah gaskiya dan fulani godiya ai fulani Dan Fulani ana son sa ka. rahmanir rahim amma wa alaikum salam a ranka ya daɗe barka ne angon ƙarni a barka ya zuwa barka angon dai. ƙarni an zo fara kenan dan fulani wani batu nake ji ai kuwa a gidanka ba ka san ba da ba yalla boy ranka da ne ai wallahi ba kari bashe tayo ai ranka da ai kari ta haihu she bagga maka ba uwar ɗakin karnuka na he ta fi ƙaƙa 13 shine shi ki sai da gyare muku guda 3 liman ne yake mun tafi da haƙin Allah yi arhadi abin da kake faɗa ban da malam liman ka tambayan mani shi ka da kuma kare ka mana uwar garken karnuka na she ta fi ƙaƙa 13 shi ki sai na gyare muku guda 3 karshe ta zuwa shi ba sha kai ka gofar uban ka dan fulani yanzu ka da kuma kare ka mana ai kai kaje mu rika futa haƙin Allah wannan naman da muka ci yana nufin naman kare ne ka mana ɗan karnukan ne kari ta gyare ai taimaka min dan fulani Allah ya matsala ne gofar uban ka da ce Ba ka kyauta mana. mu kazamai ne ai ba a ci naman kare ne naman kare an yi kwashin ne kai a nemo man sarkin Allah ya bai da zagi alkai ya zazzage ma dan fulani a bari in tashi tafiya zan yi arhadu yalla na dawo an jima